farko kamar yadda muka saurara a social media na sabuwar waƙan da raraye wanda ya shafi yaban Bola Tinubu a cikin waƙoƙin. Da farko lallai abu biyu ne ya faru a wajen. Abu na farko lallai gazawar wannan gwamnatin lallai ya fita fili, kuma ko shakka babu in dai su ɗin sun san me ake nufi da gwamnati kuma sun san me ake nufi da abin kunya, ko shakka babu cabinet ɗin wannan gwamnatin sun gama yin abin kunya. Abin da yasa na ce sun gama yin abin kunya, a waye gari a ce a rasa wanda zai kare su ya fito ya faɗi ayyuka wanda Bola Tinubu ya yi achieving ta fuskar tsaro da tattalin arziki, ma'ana maganin yunwa, a ce sai rara ne zai fito a ce wannan bayanin. Lallai aka ce rara shi zai fito a waƙa ya gaya wa 'yan arewa cewa Tinubu ya ƙoƙari harkar tsaro, kuma sannan Tinubu ya ƙoƙari wajen ganin cewa mutane sun samu abincin da za su ci, wallahi an kun gama jin kunya. Miliyan bisa miliyan, ba ma 100 bisa 100 ba. Domin in dai masu hankali ba su iya fitowa sun gamsar da mutane cewa Tinubu ya kasa tsare al'umma ba, kuma Tinubu ya kasa ba wa mutane abincin da za su ci ba, to lallai ta tabbata a ce mahaukaci wanda bai san abin da yake yi ba shine zai zo yana yi mutane waka yana gaya musu. Sannan wannan abun ya fito da tsuran rainin da kuka yi mutanen arewa. Lallai ko shakka babu wannan gwamnatin ta bala'in raina mutanen arewa. A ce duk halin da mutanen arewa suke ciki na rashin tsaro da yunwa da suke ciki, a ce dauda a ce rara ne zai fito cikin waka yana gaya musu cewa akwai tsaro, kuma sannan wai ko ina abinci ya samu. Wannan shine asalin raini. Shi yasa kullum nake gaya mutanen mu cewa tunda ake mu a iya sanin mu a iya da wayen mu bamu taba samu shugaban kasa da ya raina yan arewa irin Tinubu ba. Ya bala'in raina mutanen arewa miliyan bisa miliyan. In ba kuma wannan rainin wato yana da alaka da waɗansu ɓata garin 'yan siyasa daga arewa waɗanda Tinubu ya ba su mukamai. Don wannan lissafin na Dauda Kahutu ya fito yana mutane waka a matsayin wai tsaro ya samu kuma abinci ya samu, wannan wasu ne daga cikin 'yan siyasar mu na arewa ni na san suka kitsa wannan magana, waɗanda su abin da ya dame su shine abin da za su sa aljihunsu, ba ruwansu da abin da ya shafi mutane, ba ruwansu da mutanen da ake kashewa, ba ruwansu da yunwar da mutanen mu suke ciki. Kurin su abin da ya fi damun su menene zai daɗaɗa wa shugaban ƙasa rai. Kuma wallahi in dai ta tabbata cewa lallai ku waɗanda kuke wakiltar arewa akwai hannunku cikin waƙar rara, ku ne ƙarshen maciya amana 'yan arewa, kuma dole mu gaya muku, kuma wallahi kun gama jin kunya a rayuwarku a ce Dauda Kahutu rara shine zai fito yana waƙa a irin wannan matsayin. Wannan kenan a takaice. Sannan abu na gaba, ita kanta waƙar da Dauda ɗin yayi, wannan waƙar da ya ta wannan maganar abincin, totally ma wallahi da jin wannan waƙar gwara a ce ga can a gidan giya ko ga can kana caca. Domin ita wannan waƙar babu amfanin da za ta yi mai jinta banda ta ƙara mai bakin ciki. Sannan da mai jin wannan waƙar ta Dauda wanda ya sabu wannan da wanda ya ɗau sigari yana sha duka ɗaya ne, wanda yake hura sigari ba gaba ɗaya kala su ɗaya. Abinda idan akwai alhaki a shan sigari, alhakin da mai shan sigari zai sha shine alhakin da wanda ya saurari wannan waƙar shi ma zai samu. In sigari na da cutarwa, to cutarwar da sigari za ta yi wa mai shanta shine wannan waƙar, shi ma wanda yake sauraron wannan waƙar shine cutarwar da za ta yi masa. Duka zan kawo dalili a gurguje. Na farko da na ce da mutum ya saurari waƙar nan da Dauda ya gware ya je ya zauna teburin caca ko ya je ya zauna teburin giya ya sha. Domin shan giya da caca Allah subhanahu wataala ya faɗa mana suna da ɗan amfani ga mutane. Domin Allah subhanahu wataala ya ce yas'alunaka anil khamri wal maisir. Allah ya ce qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas wa ithmuhuma akbar min naf'ihima. Kaga shan giya da caca Allah subhanahu wataala ya faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutane bayani dangane da su, ko mutane sun tambayi Annabi dangane da shan giya da caca, sai Allah ya ce ga ya musu a cikin shan giya da caca akwai me zunubi babba amma wa manafi'u lin-nas, suna da amfani ga mutane. Yanzu wannan waƙar da raraye ta cewa arewa an samu tsaro, arewa an samu zama, dan girman Allah wanda yake sauraron ta amfanin me za ta masa? Ko amfani ɗaya ba za ta masa ba. Saboda haka kaga can shan giya da caca yayi me akwai dan amfani, amma me yasa Allah ya ce a bari? Allah ya ce ithmuhuma akbar min nafihima, saboda me cutar wasu tafi amfanar wasu yawa, amma ba dan ba su da amfani ba. Kaga kenan ashe wallahi da wannan waƙar wallahi gwara ka sha giya. Kuma sannan abu na gaba
da na faɗa ɗazu, ko in ce abu na gaba da na faɗa akan maganan cewa mai shan sigari ɗaya suke da wannan, domin kaga mai shan sigari dai almubazzari ne, domin ya je can ya ba da kuɗinsa an bashi an bashi hayaki ya zo yana hurawa. Wannan hayakin da yake sha a gurin Allah menene? A gurin Allah zunubi ne yake aikatawa, domin me ya yi almubazzaranci na ya sa kuɗinsa ya sai abin da ba zai masa amfani ba. Me ba zai masa amfani ba shine sigarin da yake sha, kamar yadda mai sauraron wannan waƙar tarara ya sai data ya sa a wayarsa, ya sa caji a wayar, sannan kuma wayar ita ma sai yayi, kuma yana jin waƙar da ba za ta yi masa amfani ba. Saboda kaga kenan almubazzarancin da mai shan sigari ya shine wanda ya saurari wannan waƙar ya sai data don ya saurari wannan waƙar tarara, shine shi ma abin da yi. Almubazzarancin su ya kuma Allah subhanahu wata'ala yake cewa innal mubazzirina kanu akhwanu shayatin, lalle shi almubazzari dan uwan shedan ne, bai da wani amfani. Sannan mai shan sigari tana cutar masa da huhunsa ya toshe, iska ta kasa shiga ta fita har ya samu matsala a cikin lafiyarsa. To haka wanda yake sauraron wannan waƙar a ciki sai ya ji abubuwan bakin ciki, wanda a ƙarshe za su sa wa zuciyarsa bakin cikin da mun ba sa ba hawan jini ya kama shi. Idan hawan jini ya kama ka ba ka da katabus, ba abin da za ka iya yi, kamar yadda ɗan sigari ba yi da wani katabus. Saboda haka duk mai sauraron wannan waƙoƙin da rara yake, shi yasa totally shi Dauda waƙarsa ma sauraron waƙarsa ma gabaki ɗaya totally gabaki ɗaya ma ba daidai bane ba. Domin me waƙoƙi ne wanda yake zagin mutane a ciki, waƙoƙi ne wanda yake cin mutuncin mutane. Tuntuni mun riga mun san haka, shi yasa a bidiyon da na yi masa na can lokacin da aka sace mahaifiyarsa na ja masa kunne akan yin waƙoƙi irin waɗannan, waɗanda za su dinga jawowa ana zagin mahaifiyarsa ko za su dinga jawowa ana ci masa mutunci. Amma sai naga kamar bai ji ba, saboda shi ɗan tasha ne, bai san me yake damunsa ba. Yanzu ya ƙara zuwa ya yi waƙar da tun da yake a rayuwarsa bai taɓa yin waƙar da ya kuskure irin wannan ba. Ka zo kana waƙa kana cewa akwai tsaro kuma sannan akwai abinci, kuma sannan kai Dauda ka hutu rara. Wannan waƙar da kai wato kai tsaye kana taya celebration ne ga waɗanda suka yi celebration lokacin da aka sace babarka. Domin tun da yanzu ka fito kana celebration kana cewa tsaro ya samu a lokacin da har yanzu babarka in ta yi bacci tana mafarkin waɗanda suka ɗauke ta, dan har yanzu babarka bata gama dawowa daga hannun yanki da nafin ba. Domin har yanzu in ta rufe ido wallahi na san tana ganin dajin da aka kai ta aka aji. Har yanzu in ta kwanta bacci ni na san a wasu lokutan tana mafarkin yanki da nafin. A yanzu din nan tunda duka har yau bata yi sati biyu da fitowa ba. Amma a irin wannan rintsin a lokacin da babarka har yanzu in ta rufe ido take ganin ta kamar gata can a hannun yanki da nafin, a lokacin kake buga sabuwar wakar an samu tsaro. Kaga ashe kenan waɗanda suka dinga yin celebration lokacin ɗaukan babarka wallahi sun yi daidai, ba su yi laifin komai ba, domin kai ma gashi kana yi, kuma kai ka zama ɗan kunama. In dai aka ce kai kana jin daɗi a harkar tsaron Najeriya a lokacin da ƙasa da sati biyu da ɗauke babarka ko ƙasa da kwana 20 da ɗauke uwarka, a ce kai yau ka zo ka fito kana jin daɗi, ko dai ka yadda waɗancan kana taya su celebration, waɗanda suka yi celebration ɗaukan babarka kai da taya su kake yi. Idan kuma ba taya su kake yi ba, to ka yadda cewa yanzu kana jin daɗin babarka ta fito iyayen waɗansu na hannun yanki da nafin, shi yasa kai wannan waƙar. Kana jin daɗi uwarka ta fito uwarsu na can, kuma kai ka gama jin kunya a rayuwarka. Ya zama da cewa mutanen da saboda su ka zama kai, domin in ba Hausawan da suke sauraron waƙarka ba kai baka isa ka zama kai ba, su ne suka sa ka zama kai. Domin in ba sa sauraron ka 'yan siyasar ma ba abin da za su yi da kai, domin banza ne kai a gurinsu. Domin ba ofis za a saka ka shiga ba, don ba kai karatun kawai ba bare ka shiga ofis. Amma me saboda wannan waƙar da kake gidadawa suna sauraron ka, saboda haka shi yasa sai ka zama wani abu. Yau sai aka waye gari su kake wa izgilanci, domin wannan izgilanci ne. Kuma waɗanda suka saka ka takalar mu faɗa suke mu 'yan arewa, domin ƙarshen izgilanci ne wannan, kuma sannan ƙarshen takalar faɗa ne. Wato sun cuce mu sun saka kai mana ihu a kunne, saboda kai kuma baka da mutunci ka fito kana mana ihu. To kaga wannan takalar faɗa ne na asali. Tun da ake a Najeriya ba a taba takalar 'yan arewa faɗa ba kamar wannan waƙar da aka saka ka buga, domin wallahi saka aka yi. Kuma kai ni ina mamakin kai a matsayinka ma na wanda ba gidaje ne, baka ma san ciwon kanka ba, kai me zaka yi da kuɗi a matsayinka na ɗan ƙauye wanda baka ba san kuɗin ba. Mu da kana ganin mu nan muna a gensun nasu, billahi lazi mu mun fi ka sanin kuɗi, kuma mun fi ka sanin daɗin me kuɗi, domin kai ɗan ƙauye ka hutu me ai ka hutu ƙauye ne. Aka hutu duka wataƙila ba kai kafi kowa kuɗi, kaga ta inda zaka san garin ku ƙauye ne, kai ɗin da baka da ko naira a haka 'yan garin ku gani suke kai wani babban alaji ne kai. Billahi lazi la ilaha illa huwa, kai kam ka ci da baka a lokacin da ko riga ka sa bata maka kyau, a lokacin da ko sunanka baka iya faɗa daidai ba, a haka kake ganin kai dan iskan gaske ne. Dan billahi lazi ni in tela na yi min irin ɗinkin da telan ka yake ma wallahi sai na sa an kama shi, domin riga ma in ka sa bata maka kyau,
sai kai nan rigan nan kai ga ka a nan. Haka sunanka na bada assignment, wallahi na bada assignment, duk wanda ya kawo min bidiyon da ka taba yi a bayan dai ka faɗi sunanka daidai, wallahi zan bashi 200,000 kyauta, naira 200,000 duk daga inda mutum yake, wallahi sai na tura masa. In dai aka kawo min bidiyon da ka taba faɗin sunanka daidai, domin duk sunanka ba daidai kake faɗarsa ba, domin yadda sunanka yake kai na san baka iya faɗarsa ba, saboda kai na san jahili ne kai baka iya faɗarsa ba. Saboda haka a lokacin da sunanka ba baka iya faɗa daidai ba, rigarka baka iya sata daidai ba, a lokacin ne kai zaka fito ka raina mana wayo. Sannan abu na ƙarshe da nake so ne magana kan masu sauraron sa, to ku sani ku masu sauraron Dauda, lallai ku sani kuna contributing, kuna taimaka Dauda wajen ya ci mutuncin iyayenku, ya ci mutuncin shugabanninku, ya ci mutuncin arewa tare da ku, domin inda ba ku sauraron sa da Dauda bai kai wannan matsayin ba. Kuma ku sani dukkanin zunubin da Dauda yake aikatawa cikin waƙoƙinsa, billahi allazi kuna da kamasho, kuna da kaso a ciki. In ji waye? In ji Allah subhanahu wa ta'ala, domin Allah ya ce ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Allah ya ce idan za ku taimaki juna, ku taimaki junanku wajen yin aikin da'a ga Allah da kuma tsoronsa shi Allah din. Wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Kada ku kuskura ku taimaki juna gurin saban Allah da ƙetare iyaka. Duka waƙoƙin Dauda ka hutu rarara gaba ɗaya saban Allah ne da ƙetare iyaka, domin zagin mutane ne. Amma a haka kuke sauraron sa, to ku sani Dauda ka hutu alhakin da yake samu cikin waƙoƙinsa, wallahi masu sauraron sa wallahi kuna da kamasho, kuma na gobe kiyama yadda za a tare Dauda, wallahi haka za a tare ku. Shi yasa nake jin hankalinku, ku yi waƙoƙinsa tofin alatsi ne, ku daina sauraron sa. Mu sanya masa dokar taɓa cikin waƙoƙinsa, dukkanin wanda Dauda ya kare wa waƙa ya faɗi zaɓe a hannunmu, mu daina zaɓen sa. Wannan shine hanyar da zamu buke na mai maganin sa. Kuma in Allah ya so ya yadda, wallahi Dauda daga wannan waƙar, in Allah ya so ya yadda kai kan taka ta kare ka tafi kenan. Maganar waka wallahi ko ka yi ta ba za ta yi tasiri ba insha Allah. Da wannan nake addu'ar duk wanda yake da hali irin na Dauda, ya Allah subhanahu wataala ya dada tona wa irin su asiri, Allah ya mana maganin irin su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai da wannan